Yaya za ka yi idan WhatsApp suka yi banin lambarka daga yin WhatsApp kamar haka? Mun lura a kwanan nan mutane da yawa suna yawan kawo mana ƙorafe-ƙorafen cewa WhatsApp sun yi banin ɗin lambar su ɗinsu ya nuno musu kamar haka. To yau a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka magance wannan matsalar cikin sauƙi cikin kwanciyar hankali. Shawarar zan baka anan ka daina amfani da GB WhatsApp idan ka san ita ce gare ka. Kai ƙoƙari idan ita ce gare ka, yi ƙoƙari ka je ka goge ta, ka sauke WhatsApp business ko kuma WhatsApp normal. Kar ka manta ɗan uwa da yin liking da sharing ɗin wannan bidiyo da kuma danna mana alamar na subscribe. Da fara idan ka shigo cikin WhatsApp ɗin wayar kamar haka ka saka lambar ka zai ɗanyen sacin da zaran ya gama sacin yana nuna maka wannan fuskar kake gani. A nan za ka ɗauki foton wannan wajen da kuke gani, idan ka ɗauke shi za ka ba shi dama da kuke gani. Idan ka ba shi dama yana nuna maka wannan fuskar kake gani, to wannan foton da ka ɗauka wanda kai capture ɗin shi ne za ka zo ka danna inda alamar plus ɗin nan. Idan ka danna shi a nan za ka je ka nemo wannan foton da kake gani, sai ka danna shi kuma ko na biyu za ka yi mai haka nan, za ka je ka nemo wannan foton. Idan ma kana da buƙata hannu uku za ka yi mai. Da zarar ka ƙare shi kenan wannan rubutu da kake shine za ka rubuta a nan da kuke gani. A nan ƙata za ka iya saka lambar ka haka. Idan ka saka lambar ka kuke gani a nan ƙarshe za ka danna next. Idan ka danna next da kake gani shikenan yana nuna maka wannan fuskar kake gani. A nan zai nemi ka bashi dama za ka danna wannan wajen da ka ga zan yi alamar nan. A nan za ka danna kan alamar email din nan. Idan ka danna shi yana nuna maka wannan fuskar kake gani. A can sama da kake gani za ka ga wata alama da kake gani. Idan ka danna ta za ka danna wannan wajen da kake gani. Idan ka danna shi kenan sakonka ya gama tafiya, sai ka jira daga nan zuwa awa 24 insha Allah za su iya buɗe maka WhatsApp ɗinka. Za ka ci gaba da aiki da lambarka.